Menene bambancin burrito da shawarma? Assalamu alaikum jama'a, sunana Aisha mai Kano. Ku zo mu je mu gani.这个一份嘛，有不同馅料的，有鸡肉、牛肉、猪肉。 Duk da cewa Mexico ta fi kusa da America, amma kuma abincinsu yana kamanceceniya da namu na Najeriya kamar wajen su shinkafa, wake da salad. Borito abincin 'yan Mexico ne da suke ci yau da kullum wanda yake yanayi da shawarma. To muna so mu ga menene bambancin shi da shawarma wajen ɗanɗano da kuma abubuwan da ake sakawa a ciki. Ga ta nan ta iso. Amma dai a da gaskiya ba za ka ci tana da wani bambanci da shawarma. Ga shinkafa da wake dai a ciki. Ban san kuma in na ci me zan ji ba. Shinkafa da wake ne sosai a ciki. Amma da wani dafa waken ya yi laushi. Sai dai kuma wannan zai fi kosar da mutum fiye da shawarma gaskiya saboda da inda aka sa shinkafa da wake to ya tashi daga makulashe ya koma abinci sosai. Saboda ga dan mamaki na da shinkafa da wake a cikin wannan zai bada ma'ana yayi daɗi haka ba. A ganin ku tsakanin burrito da shawarma wanne ne zai fi daɗi a ciki? Ku rubuta mun a comment.